Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa. A yau Litinin 27 ga watan 4 shekara ta 2026 za ku saurari jawabi daga injiniya Ibrahim Abdullahi Waruri mai taken ziyarar ɗan takara da advisor, wanda gamayyar Muhammadawa suka ɗauki nauyin kawo muku wannan majalisi mai albarka. Ni da na gabatar, Bilyaminu Ishaq Birnin Kudu, nake cewa a yi sauraro lafiya tare da fatan alkhairi. Injiniya, bismillah. Godiya tabaraka wa ta'ala zai jalala da ikram, wanda ya bamu dama ya bamu iko muka kawo wannan ziyara ta musamman zuwa ga shi mai girma injiniya. Da farko mun zo mu ziyarce shi don Allah, a cikin Allah, kamar yadda muka saba adatan a cikin tafiyar mu ta mu'amalar mu ta addini, abin da aka koyar da mu. Sannan kuma mu jaddada godiyar mu da fatan alkhairi zuwa ga mai girma injiniya na bisa wakilci da ya tura mana na wakilansa suka ziyarci yankin namu a mazaɓar wato Zuga, karamar hukumar Takai Local Government a jihar Kano ta Najeriya. Kuma alhamdulillah mun ji daɗin wannan ziyara da wakilai da aka tura mana, aka zauna aka tattauna muhimman abubuwa da suka shafi harka ta addini da kuma rayuwa ta ɗan adam a bayan ƙasa, wanda kamar yadda kullum malamai suke faɗa mana, duk al'ummar da aka ce an same su ba su da tsari akan addinin su, ba su da tsari akan rayuwarsu, to sun yi asarar da ba ta da iyaka. To da haka wakilai sun je mun zauna da su, sun yi mana bayanai dalla-dalla na irin kishi da gudunmawa da gwagwarmayar da shi mai girma injiniya yake bayarwa a cikin sha'anin harkar addini da mu'amalolin al'umma ne yau da kullum. Kuma muka ga lallai ya kamata yadda aka yi mana wannan tagomashi, aka tura mana wakilci kafin zuwansa shi da kansa, muka ce to bai kamata mu bari a ce wakilai sun zo ba mu zo mun yi bangajiya da godiya ba, kuma a ce shi ma da kansa ya samu ya je ɗin, to mu ba za mu ji daɗin hakan ba. Wannan dalilin ya samu ga lallai ya kamata a madadin sauran shugabanninmu na wannan alƙarya tamu da limamanmu da sauran dukkanin mabiya da ake ciki, aka ce mu zo a wakilcinsu mu jaddada godiya ga injiniya kuma da fatan alkhairi a gare shi. Don haka injiniya, muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja kwananka, Allah kuma ya cika dukkanin muradi. Kuma alhamdulillah muna bibiya ta group kamar yadda ɗan uwa sai malam Nafi'u aka samu a cikin wannan group, muna amfana da abubuwa na wato ilmomi da kuma daidaita al'umma a cikin abin da ya kamace su. To lallai muna jin daɗin wannan programs da ake gabatarwa da shi wannan group kansa. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda muka gabatar da wannan zama a alƙaryar tamu, a ƙarshe mun shigar da wato buƙatunmu na addu'a zuwa ga su wakilai, sannan kuma su miƙo wannan buƙatu zuwa ga mai girma injiniya domin a taya mu da addu'a kan manufofi da muka ɗauko domin neman mafita ga al'ummarmu da kawunanmu baki ɗaya. Shi ne na harkar lamarin siyasa da muka fito a ciki na jam'iyya da Allah ya albarkace mu da ita, Zenith Labour Party ZLP kenan, wacce sabuwar jam'iyya ce kusan a nan arewa za a iya cewa babu bayyanarta sosai, amma a kudu da ta da 'yan takarkari har ma masu wanda suka samu mukamai suka ci zaɓe. Don haka aka shigo da ita jihar Kano, mu kuma Allah ya haɗa mu da wanda suke jagorantar wannan jam'iyya a jihar Kano baki ɗaya. Don haka suka neme mu, muka yi zama da su, aka yi tsare-tsare da bin hanyoyin da suka kamata. Kuma ni na karɓi takara ta kujerar sanata Kano ta Kudu mai wakiltar Local Government 16. Kuma bayan nan mun samu daga cikin 'yan uwa Muhammadawa wanda muna da ɗan takara wanda yake reps kenan tsakanin Takai da Sumaila. Muna da ɗan takara da yake wato assembly majalisar jiha Takai Local Government. Muna da ɗan takara wanda yake kujerar chairman Local Government Takai, duka dai a cikin wannan jam'iyya mai albarka. Bayan nan a jihohinmu ko a cikin ƙananan hukumominmu na Kano ta Kudu, mun samu 'yan takarkari daban-daban tun daga assembly majalisun jihohi na ƙananan hukumominsu har kuma zuwa wato majalisar tarayya reps kenan. Ni kuma nake rike da takara ta kujerar sanata. Wannan dalilin ya sa muka ce to a miƙo wannan kokon bara namu na addu'o'i zuwa ga mai girma injiniya. Mun tabbata insha Allah za su yi farin ciki, za ku yi murna da irin wannan motsin da 'yan uwa Muhammadawa suka farka daga baccin gafala da ake ciki, wanda da an tafi kawai ana ta gwagwarmaya ta wani bangare,
an tafi a cikin neman yardar Allah da kuma samun ibada tsarkakakkiya a wajen Allah, sai ya zama ana nema a wofintar da duniyar a barta ta lalace. To shi kuma sai ya kasance in an bar duniyar ba a yi mata wani tanadi ba, to wancan hadafin da ake nufi ake nema shi ma sai a samu tasgaro a cikinsa. To wannan karan lalle mun samu yunƙurowa cikin taimako na Allah, muka ce to a zo a same ku, mun san za ku taya mu da addu'a kuma za mu samu shawarwari daga gare ku, sannan muna neman goyon bayan ku da dukkanin gudunmawar da aka san za a dafa wannan tafiya ta mai albarka ta Muhammadawa da aka ɗauko. To muna da bukata da gare ku. Wannan dalilin ya sa duk da mun san sun isar da sako, muka ce to mu ƙara zuwa mu jaddada godiya kuma ga ita wannan bukata tamu da muka zo da ita, da kuma da abin da ya kamata na shawarwari da za a bamu. To insha Allah mai girma injiniya muna lale marhaba da sa goyon bayan ku a cikin wannan al'amari, da ƙara ƙarfafa mana gwiwa da dafa mana domin a cimma nasarori na abin da ake nema a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara injiniya lafiya. Ba za mu tsawaita maganganu ba, duk da na san ba za a rasa wanda za su ce wasu abubuwa ba. Allah ya saka, tun da kamar yadda arama malaman su ya faɗa, yanzu muka fara zuwa da neman izinin Allah, idan an ba mu dama za mu sake samun lokaci. Akwai mutanen mu daga cikin jagororin wakilan namu na yankin wanda zai kyau a ce sun zo sun ganka, sun jaddada gaisuwa da godiya na abubuwan da aka yi, kuma wannan alaƙa insha Allahu ba za a yanke ta ba, za a ci gaba da har zuwa ila mai kyamata insha Allah. Ƙarshen rabon Allah ya saka da kai. Mai magana Dr. Yahaya Alaramma, wanda nake garin Zuga amma ana min lakabi da mai diwani, wanda nake rike da wannan takara ta sanata Kano ta Kudu da yardar Allah insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Alhamdulillah rabbil alamin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babanmu, malaminmu, jagoranmu, idan Allah ya so ya yarda, muna barka da ƙarasowar kanan, domin tun ba yanzu ba muna ta tattauna da su ma'an lafiya, muna ta sare Allah zai kawo ku, to Allah bai so ba sai yanzu. To muna murna da zuwa, yawwa muna marhaba, barka da zuwa. Kuma duk da dai ni ba wani abu da zan tsawaita a kai ba, mu albishirin da suka je suka kai mana muna godiya da shi, domin mun san ko menene sai ta bayar sama ta samu. Kayi musu izini kuma sun je sun gabatar da alkhairai, kuma da mu da matasanmu da manyanmu mun yi nama kan wannan manufa, domin mun gane abin da ake nufi a wannan tafiyar. Yawa, to muna godiya. Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya sa albarka a cikin rayuwa. Yawa, assalamu alaikum. Baya daga bangaren hukuma da zai so ba, inda fagen siyasa ne kai ga tafi. Bismillah, samu da shi ko mu jira shi. Inda fagen su ne. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To alhamdulillah, mu kafin mu ce komai dai duka dama da mu da kudu gida muka zo. To amma mu muna ƙara jin cewar hakika mu an zo gida. Mai girma injiniya, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake bibiyar irin abubuwan da aka ɗoro al'umma a kai, ake ilmantar da su, ake haska musu hanya, ake jan hannu na yadda mutane za su tafi daidai a cikin rayuwa da addini, domin makoma ta yi kyau. To babin da za a ce sai godiya. Hidima ce wacce take gagarima ba karama ba, musamman idan aka yi duba da yanayin da rayuwar take ciki a yau. Mutane ba dune ake son a ga ina gaskiya take abu ba, ba dune suka hiri su kuma su sai da kansu akan gaskiyar ba. Idan a kansu sai da kansu su shiga gaskiyar, wasu matsalolinsu za su ɓaci, ko kansu ma barazana su wasu abubuwa na rayuwa su shiga barazana, to sai su haƙura.
to sai wannan Allah ya zaba shi ne yake iya haƙuri ya sai da kansa ya sai da lokacinsa ya duk abin da dan ya ga gaskiya ta tabbata kuma al'umma ta gyaru to gaskiya gana ana samun ilimi, ana samun gyaruwar mu'amala, ana sake samun yadda ya kamata a saita rayuwa. Sai dai ku ci gaba da haƙuri, ku kuma za ku yi ta jin abubuwa, za ku yi ta ganin abubuwa. To al'ummar ce yadda kuke wallahi ba haka muke ba, mu larurar ta ci jiki, kuma abubuwan sun yi nisa da kyau. To yi sa za a ga wasu ƙananan abubuwan da ya kamata a ce ma mun sani ko za mu yi amma ya ga mun kasa. Duk abin da za mu yi larurar ce ta ci jiki. To alhamdulillah, bayan wannan kuma akwai program da mai girma injiniya ya na ƙarshe-ƙarshen nan da aka yi shi game da ƙarin haske da fashin baki akan yadda shari'o'i biyu suke tafiya na Khalifa Alƙali Zaria Sheikh da kuma ta Sheikh Dr. Malam Jabbar. To abin da ya ɗauki hankali na a ciki shine abubuwan da suka je suka dawo a shari'ar shi alƙali da abubuwan da suka je suka dawo a ita kanta shari'ar ta Malam Jabbar. Malam ya ba da shawara a gabar ƙarshe cewa in aka yi sa'a Malam Jabbar ya yadda ya miƙa aiki ga lauyoyi suka yi aikinsu na sanin doka, to abin zai kyau. To a ƙarshe da muke ganin cewa Malam ya yadda lauyoyi su yi aikinsu, ya yadda ya ɗau lauya da ya aiki da lauya. To abin da muke so mu sake bewa mai girma injiniya haƙuri a kai a sake ci gaba da magana shine daga lokacin da aka fara waƙiyar Malam Jabbar zuwa yanzu, Malam ya ɗau lauyoyi a gaɓoɓi daban-daban amma ake ta samun matsaloli. To muna tsoron kada a yanzu ma an bai lauyoyin damar a shigo, irin mutanen da ba sa so su ga an yi nasarar su ci gaba da gwara kai da shigo da abubuwan da za su ɓata gudanarwar lauyoyin su ma na yanzu ya zama an koma gidan jiya da aka baro. To muna fata Allah ya sa a ƙara haskawa mutane, a ƙara haskawa yan uwa, lallai a kiyayi ramin da za a fada idan ba a bar aikin ya tafi a ka'idar da ya kamata ya tafi ba. Tunda wannan larura ta shari'ar Malam ɗin nan kusan duk wasu Muhammadawa kawai mahaƙuri aka zuba Allah ido. Duk wani fatanka a ciki an gaji da kai, duk wani tunaninka akan shari'ar an gaji da kai. Har ka kasa gane menene yake shukukuwa a ciki, wanda suke kewaye da Malam na cewa masoya ne. To amma ku duk inda matsalar ta taso sai ga kuma an kasa magance ta, kullum ciwon gaba yake yi. To gaskiyar magana, bayan Allah da suke daga gefe suna kallon abin da yake faruwa ko ba su da iko a cikin shari'ar, ana wahalar da zukatansu da kyau. Wallahi ana wahalar da zukatansu, kullum ana cikin kunci da rashin jin daɗi, ko babu yadda za ka yi, abin takaicin kenan da babu yadda za ka yi, kana ji kana gani. To muna fata Allah ya sa wannan karan mutane duk abin da ya wuce a baya ɗauka ya wuce, in darasi ne an ɗauka, in kuskure ne an ga ya kamata a gyara, in wata duniya ake nema abin da aka samu a duniyar bayan ya isa haka, yanzu a tsaya a fuskanci Allah, a yi haƙuri, a bar shari'ar nan ta ɗau gwadaban da ya kamata a gama wannan magana. Yadda kowa yake son shugabansa haka ma muke son namu, yadda kowa yake son labarinsa ya kyau haka muke son namu. Yana da kyau Allah muna kira al'umma a yi haƙuri a wannan gaba, a bari Allah ya hukuncinsa a bisa kyakkyawan tsarin da mu ma shine gudunmawarmu. Muna godiya kwarai da gaske. Bayan haka kuma a ƙarshe a wannan ɗan uwa namu da yake ta gwagwarmaya a fage na siyasa, muna masa addu'a Allah ya sa an fara, Allah sa albarka. Sauran yan uwa da suke gwagwarmayar a gurare daban-daban, da wayanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda muka ji labari da bamu ji labari ba, muna musu addu'a alkhairi. Kuma mai girma injiniya, mun sani a maganganu da mun sabobi daban-daban ana ta bada kokari da gudunmuwa a bangarorin yan uwa da suke da hadafi da irin wannan din. To a ci gaba, kar a gajiya, Allah ya ja hannu, Allah ya ba ƙara ƙwarin gwiwa da iko. Wadda alhamdulillah dan takarar gwamna zo gashi mana da shi a jihar Niger, Sheru, ana ta ba da shimma. Alhamdulillah muna godiya Allah kuma da muke dan tuntuba inda muke tuntubawar, gashi mun kai matakin da yanzu haka kuma muna rike da mukami na gwamnati, wadda kuma gwagwarmayar siyasar ce ta kawo yanzu na mataki mai bai gwamna shawara. To alhamdulillah
muna fatan dukkanin yan uwa wanda suke motsi kowa Allah ya kai shi ga hadafin da ake fata, kuma Allah ya sa su yan uwa din su dubi rahamar da Allah ya ɗoro su a kai da taimakon da Allah ya musu ka taho wannan hudar a tsaya a duba halin da muke ciki da halin da duniyar yau take ciki da halin da al'umma take ciki, a buɗe hanyoyin da al'umma za ta ji sauki, a buɗe hanyoyin da maslahohin kowa zai zama ba a tozarta su ba. Ba abin da ya jawo har gida al'amura irin tozarta maslahohi na rayuwa da na addini, shi ya jawo abubuwa suka hautsu ne. To muna fata Allah ya kawo mana gyara a cikin komai. Da jima injiniya muna godiya kwarai a madadin dukkanin al'umma, da wayanda suka zo gabanka da wanda ba su zo ba, da wayanda ka je gunsu da wayanda baka sami iko ba, da wanda kake jin labarinsu da wanda suke jin labarinka. To a madadin su baki ɗaya muna godiya da wannan gudunmawa da ake yi, kuma muna ci gaba da maka addu'o'i na alkhairi a rayuwarka da lafiyarka da mutuncinka da addininka da sana'o'inka da maslahohinka da duk abin da ya shafe ka baki ɗaya da iyalinka da komai naka. Muna addu'a Allah ya ba da taimako a ciki, Allah ya tsinkaye na alkhairi a ciki, Allah ya ja hannu, Allah ya tsaye da digadigai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kwarai da gaske. Assalamu alaikum. ma za ka yi ne? To ya za a yi, ni na yi nesa da abin nan ɗin ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. To kusan ban san yadda zan misalta farin ciki na ba. Layaka dai farin ciki ne cuɗanye da bakin ciki. Wataƙila ku yi mamaki. Menene yasa bakin ciki tare da farin ciki? Tunda shi dakta ya haɗa biyu. Yana iya tunawa a cikin diwani Maulana Shehu Ibrahim ya jawo wani baiti. To a cikin baitin ne yake cewa wai fadiddun bididdin hayyarar kalba wal lubba. Ko yawwa Shehu ya ce kishiya da kishiya saduri ɗaya a lokaci ɗaya abubuwa ne kishiyoyin juna, kuma a lokaci ɗaya su haɗu kuma su rayu a lokaci ɗaya. Shehu ya ce hayyarar lubba kalba wal lubba. Wannan abin yana gigitar da hankali dan ba zai yiwu ba, yana gigitar da zuciya dan ba za ta iya ɗauka ba. To ina zato a kwanan nan ma na ɗan wannan misali, nake cewa misalinsa shine ka kunna wuta, garwashin wuta a cikin kwano ƙato, garwashi ne sosai, sai ka kwara masa ruwa, me ake zato zai faru? To sai ka kwara ruwan, ruwan bai kashe garwashin ba, garwashin yana nan, wutar yana tana, zai taba hankali ko ba zai taba ba? To shine ziddin biziddin hayarar lubbal kalba da Shehu yake fada. Ya kashe wayar da Allah, ko kuma ka dauka ka ce musu na attending baki. Mun fahimta ko? To me yasa nace farin ciki kuma bakin ciki lokaci daya? Farin cikin shine irin sakon da kuka zo da shi, tunda abinda nake da bukata a daidai wannan lokacin babu magana kamar maganar da ya zo da ita, cewa Muhammadawa gari ya waye sun fara rungumar jam'iyyu, sun fara rungumar takara. A yau ba abin da nake so na ji kamar wannan. Wannan shine kawai nake da bukata in ji. Da Allah ya kawo ku jiya da kuntar da baki ta bare-bare tirim ana. Mun tattauna abubuwa da yawa. Ƙarshen magana ta wannan, wanda ni na nuna wani na ce za mu mai da shi abin da bature yake kira prototype.
a tsarin Muhammadawa za mu tsaye da shi ɗan takarar majalisar dokoki ta jiha, saboda a mazaɓarsu mu tara duk Muhammadawa mu tara ƙuri'unmu, in muka taru a kansa za mu kai labari. Kaga je mu kai wannan magana. To akwai wani sharifi a ciki da yake waliyi ne, sai yake ba da shawarar, banda wanda na ba da shawarar, ya kamata sauran mazaɓu na ƙananan hukumomin jihar Kano ma a tsaye da 'yan takara. Ta gaba mu san da wannan magana. To wani abu shine mai daɗin da nake cewa kun zo da shi. To menene mara daɗi da kuka zo da daddare lokacin da ba za a tattauna sosai ba? Wanda shi ne da za a ce da la'asar da kuka ce za ku zo, lokacin kuka zo, ai da mun tattauna lamura masu yawa masu faɗi. Tunda da farko dai zan so na yi tambaya. Tsarin takarar Muhammadawa ta kowane ɓangare yana da bambanci da takara, ka yi haƙuri ya excellency, yana da bambanci da 'yan takara na ta ci barkatai. Ka yi haƙuri, ba ina nufin takarar ku ta ci barkatai ce. Amma tsarin ni da nake so a ɗauko yanzu shi ne wanda shi malam Nafi'u da wakili suka zo suka same ku. Shi ne me? Shi ne kamar irin wato siyasa da ake yin ta a Turai. Duk ɗan takara kafin a je fall yana da lissafin ƙuri'unsa. Me yasa? Saboda ya san mutanensa. An riga, misali daman kamar ka ɗauki mu inda muka zauna shine United States. To daman jam'iyyun masu ƙarfi guda biyu ne, daga Republican sai Democrat. Su kenan. To shi kuma wanda yake Republican, galibi za ka ga gado ne kakan kaka. Duk wanda yake jam'iyya za ka ga iyaye da kakanni da kakanninsa ita suke yi. Likewise wanda yake yin Democrat za ka ga gado ne kakan kaka. Ba wai ta siyasa suke ta ci barkace ba. Me yasa? Saboda ana yin ta ne ta aƙida. Ni aƙidar Republican ita ce ta yi mun, ita ce ta yi wa iyaye da kakannina. So that kakana Republican yayi. Me yasa? Saboda aƙidar ko kuma in ce manufofin Republican shine yayi daidai da aƙidar siyasa ta gidanmu, kuma siyasar nan ma'ana maganar rayuwa da tattalin arziki, ko ba shi bane ake wa? To shi ya dace da kakanmu ya ɗauka. To sai a samu babanmu ma ya ɗauka, mu ma da ya haifa haka, wanda za mu haifa haka, saboda haka su haka suke siyasar su. Za ga Republican gado ne, Democrat gado ne, ba ya guri ka sake zuwa. Mun gane? To kun ga wannan dalili shi yake ba su dama su iya ƙididdige abin da suke da shi. Mun fahimta ai. Domin a kowane constituency damar rijista ake yi. I believe yanzu ka yi rijista da ita jam'iyyar. Ko? Kuma da kai rijistar nan online. Da ka mu yanzu ne muka ɗauka. Amma su daman can haka suke yi. Yana cikin database. So that yanzu da kai rijista a ita LZP ne ko menene? Kaga an riga an san adadin mutanen da suke karamar hukumar ta kai. Tunda yana na database. A database na wanda yake America yana buɗe website ɗinku zai ga adadin waɗanda suka yi rijista da wannan jam'iyyar a takai, zai ga adadin na jihar Kano, zai ga adadin na arewacin Najeriya, likewise zai ga adadin na Najeriya. To wannan kaga shi yake ba da sauki wanda zai yi takara ya san adadin ƙuri'un da ko da zai samu. Mun gane ai. To wannan tunda mu ba mu da wannan tsari, galibi ma wani lokaci zaka ga na ci ban ci ba na ci da karfin tsaya, wani lokaci ake karba da, amma ka yi haƙuri fa na faɗa abubuwan da suke gudana. I believe zaka ji ba daɗi ba, ya ga maka shi yake ba gwamnan shawara ko akan harkokin constituents. Kaga shi maganar sa muke 100%, saboda shi mai ba da gwamnan shawara ne akan harkokin
ba zaɓu. Mun gane kaga yanzu maganarsa muke kai tsaye. To kuma yasa abin da nake faɗan nan galibi haka yake. To abin da nake faɗa mu tsarinmu na Muhammada nake fata shine wanda su malam nafi suka zo muku da shi. Mu fara tunda mun san dai suwaye Muhammadawa din. To misali yanzu kai kamata ya ce yakin neman zaben ka ya zama na sunkuru ne. Ka gane? Na farko dai ya zama less squandering, less spending. Ka gane me nake faɗa? Less spending in the sense tunda zagawa za ka yi duk zawiya da ka sani ai Muhammadiyya ce, ta ƙadiriya da ta Tijjaniya, ko ba Muhammadiyya ba ce? Duk tsangayar da ka sani Muhammadiyya ce, ko? Abinda kawai yake ba mu zafi su ne ‘yan uwa shi'a, su kuma part of them ba sa yin zafi, ko ba haka ba? To kaga yanzu kai za ka bi zawiyoyi ne, ko? Yanzu in dai mutum muridin Shehu Abdulkadir ne ko Shehu Tijjani, wane ne zaɓin san aka ce ga muridin wane, sorry ga ɗan APC, ai haƙuri. Mun gane kaga kai ne dai zaɓin su. To kaga yanzu kai abin da za ka yi shine ƙididdigar ƙuri'un da kake da tabbaci a tsangaya kaza kana da ƙuri'a kaza, a zawiya kaza kana da ƙuri'a kaza. Wannan shine primary abin da za ka fara yi yanzu, instead of hoto da kaza da kaza, ka fara ƙididdige me kake da shi a ƙasa. Wannan din zai taimake ka kwarai da gaske. Dalili ka san PDP ta daɗe a jihar Kano, ko har mulki ta taɓa yi. APC ce take yin mulki yanzu, ka san sun daɗe. Ga su akwai wani mutumin ko shi Dr. Takai da ya zo ya same ni yanzu, an ce shi ne aka ba wa sakataren ADC na jihar Kano. Samson Awal Takai ne ko? Shi ma ɗan Takai ne, wani dakta ne. Shi ma da takarar gwamnan zai yi, amma yanzu na ji an ce, ba ma an ce bane, an ba shi sakataren jam'iyyar ADC din yanzu na jihar Kano. Su suka fara zuwa suka same ni, suna son su tafiya tare da gamayyar Muhammadawa. Dan Takai ne, Samson Dr. Awal ko Takai, Samson dan Takai, maybe ya kamata ka san shi, tun da yanzu shi aka ba sakataren jam'iyyar ADC na jihar Kano. Ka gane ko? To wannan tsarin da suka ji muna kai, mu Muhammadawa muna tattara musan adadin abin da muke da shi na ƙuri'u na Muhammadawa da za su jefa mana. Mun gane shi ne dalilin labarin da suka ji suke zuwa suke zawarcin. To kaga yanzu kai abin da ya waje ba kanka shi ne mai da hankali iya ina ne, don watakila da Allah ya sa zama muka yi shawara, to ni ba zan yadda ka fito takarar sanata ba. Ka san dalili? Saboda mu rage abubuwa da yawa kuma mu yi abin da gaske. Ba cewa nake cewa yanzu da wasa ba ne. Abin da nake nufi, kai kanka kamar yadda na lissafin nan, ka san APC ta daɗe. Haka ne? Likewise, ka san mutanen Kwankwaso sun daɗe. Ko? Sannan mutanen Kwankwason nan wani lokaci su kawai sai farar lahira za a bari. Sun rike shi ne kawai sai ran lahira ba za su bari ba, ko ba gaske ba? To idan akwai ɗan takarar da Kwankwaso ya tsira na sanata, kai kuma da kake bako, na tabbatar a ranka kana da ɗari-ɗari. Me yasa? Saboda sun daɗe suna yi. Ko da kawo ba da kawo smellin za ka tsaya ba? Ko? Wannan za ku taba ko bai cire ba mu? Mun gane? Tun da kawo smellin za ka yi, ya daɗe yana yi. Ina ga hare ya taɓa yi ko? Haka ne? Ya yi advisor na shugaban ƙasa ko? Sannan yanzu yana sanata. Na tabbatar da cewa fabasiti ɗinka da abubuwanka ba irin nasa ba ne. Yanzu ne kake fitowa za a ji sunanka. Ina fata an gane wannan. To kai kanka ka gane, sai ka ga cewa ya zan iya karawa da kawo su mai, saboda ba shi kaɗai ba ne. Yana da goyon bayan wane, yana da goyon bayan wane 'yan siyasa. Ko? Kamf ɗin wani za su goya masa bayan APC, wani za su so za ta ƙuri'unsa da ƙarfinsa zai kunaka. To amma misali,
da Allah ya sa zama aka shawara sun ce akwai wurin da in muka gwada za ka sha mamaki za mu yin nasara. Kamar magana wannan yaron jiya da na faɗa, na ce mu ɗau State House of Assembly. Me yasa? Saboda constituency da zai baka ƙuri'un bai da yawa. Is countable. Ko ba haka ba? So kowane akwati za ka iya lissafi, wallahi ƙarshen tara za ka yi kamfen mai kyau na muhammadanci, za ka ba su wahala. Za ka ba su wahala. Don me don za ka san ƙuri'unka. Muhammadan nan fa suna da yawa. Mun gani? To da wannan house ɗin, wallahi da za ka mai da za ga kamar wasa, wallahi za ka ci zaɓe. Za ka ci zaɓe. Wato dalilan da za su baka zaɓen nan ka ci zaɓen nan suna da yawa. Na farko, PDP ta yi an ga aikin banza ne, ko ta zo ta cire wa mutane kisa ya wuta. APC yanzu tana yi, ka yi haƙuri advisor, ba har yanzu ba su cire wa mutane kisa ya wuta ba ko? Kamar mutane neman sauyi suke ta ko'ina. Jiya da aka zo da wannan taron, wani yake nuna mun hoton wani ref, ina ga kowa Katsina kowa Zamfara, probably kun riga ni gani. Mutanensu suna kwaɗa mamari, kun gani? Kun gani? To mutane suna nuna sun gaji ko ba su nuna ba. Tun da aka kai aka fara dukan ref, ko akwai wanda ya kai shinkafa aka yayyaga ta wurin buhu 500, aka yayyaga aka kace-kace da aka ba a su. Shi wanda ya aiko da shinkafar zai zo wurin mutane, tun da ya aiko da shinkafa aka yaga, sako ne ake tura masa ko ba sako ba. Amma da ne ba domin ake ba, kwano ɗaya ko kwano biyu. Ma'ana lamura suna sauyawa. Wannan na nuna maka mutane na neman sauyi. To idan ka fito kai tsari da gaske, in kai shi da gaske, kai confining abin nan ɗinka zuwa state assembly, musamman da yake kai na farko ne, kuma yanzu da za ka fito cewa state assembly kake nema, da yawan mutane sai su ce da gaske dakta yake yi. Amma rep kake nema, wani sai ce suna kake nema. Da Allah haka ne ko ba ka bane? Amma state house of assembly kake nema, kuma wa yake barwa ne? Ka yi da gaske, wallahi is very possible. Ni ina da wannan yaki ne. In za a yi strategy mai kyau, mu rarrashi Muhammadan nan mu bi su za mu yi nasara. Su zaɓi duk wanda za su zaɓa a gwamna, zaɓi duk wanda za su zaɓa a rep, zaɓi duk wanda a lokacin, amma dai house of assembly ku ba ɗan mu gashi, wallahi za mu iya samun nasara. To shi ko babban advantage na wannan, in Allah ya sa zaɓen ya taho kaga cewa akwai tazaro. Amma duk wanda yake takara house of assembly ADC tare da kai a karamar hukuma ya ga yadda fabasti din kai yake. Likewise wanda yake APC ya ga yadda fabasti din kai yake. To sanda kai lissafi ka tabbatar cewa zai wahala kai labari. To duk wanda ka kira daga cikinsu kai alliance, to zai zama tit for tat za a yi. Ko ba gaba? Rubutu za a zauna a yi tare za mu yi gwamnati. A yaya a kaza. It's very possible. Wanda zai je sama ya taka menene kujera, tabarma amin ne, takarda ma an ce ballantara kujera ko? To wannan I'm sorry, ni if I were you, da ni ne kai, takarar State House of Assembly zan yi, kuma ba zan yi ta danne suna ba, zan yi da gaske, ba wai dan a ce na yi takara ba, zan yi da gaske, saboda is very, wato wuri ne wanda ke very limited. In ka samu mechanism, wallahi tallahi za ka ba da mamaki. Ni I'm of this view. Amma fortunate ko unfortunate, maybe yanzu ka riga ka ba wani ticket na house ko? Sannan kuma shi yana ganin kai ne mai gidansa. Yanzu ko ba damar riba suka ce kai janye ka bani, amma da zan janye ya bayar din nan don mu tara karfinmu. Kuma shi a irin wannan harin bi za a yi. Yanzu su Malam Salmanin nan yan jiga wannan da kake gani, za fa a yi shiga burtu. To da muka so mu kada Ganduje daga Bauchi daga Jigawan
daga Katsina ba a je Kano an yi rijista an kada Ganduje ba a zaben Abba saboda Malam Jabbar ba wannan ba, waɗannan za su iya maka wannan yakanan su shigo kanan su yi kati don su jefa maka kuri'a. Wata mutanenmu na Sumaila za mu turo su, mutanenmu waɗannan da kake ganin nan za mu turo su, waɗanda suke wannan area za mu turo su, wallahi we will win. Ka gane? To amma abin da ya kamata shine mu fara da step ɗin da yake possible. To lokacin da Allah ya baka State House of Assembly kai abin da ya kamata, to ayi daman Hausa sun ce wai auren fari sadakin na gaba ne. To wannan this is my view. To abin da yake min bakin ciki, ina ma da rana kuka zo inda za mu yi analyzing waɗannan abubuwa. Unfortunately kun zo da daddare, tunani na yadda za ku je gida, amma ba don haka ba wannan shafin za mu buɗe shi saboda shi ne abin da ya fi damuna, shi yake gabana yanzu. Shi yake gabana for sure. To I won't know, ya wannan zan takaita mu ga lokacin da za mu sake samu idan mu buɗe wannan shafin. Sannan I'm very sorry. Yadda na gaya mana shi ne ya fi kyau, amma ka koma ka zauna da jama'a ku yi tunani. Mu nemi rep din nan, senator din nan, mu da kanmu mun san Dala da Goron Dutse muke so mu dauka ba gamu. Me yasa? Saboda kujerar tana bukatar aiki mai yawa. Ba aiki ne na kwana ɗaya ko kwana biyu ba. Mun gane ko? Amma State House of Assembly for real in muka duba triviality din shi, it's very possible. It's simple to be taken. Abu ne wanda za mu iya ɗaukar shi da sauƙi. To ina so a je a yi tunani a kan wani. Kaga abin da muke faɗa, abin da shi Sharwa Bakar jiya yake faɗa, banda wanda nake cewa ya je ya takara jiya, ya kamata duk ƙananan hukumomi ma a yi. To kaga gashi Allah ya fito da kai. Kaga prototype ɗin ya zama biyu kenan. Sai mu tara ƙarfi don yanzu duk da waye sai mu zo mu tara maka. Mu ga ya zami Allah ya ba mu wannan. Shine mai barwa. All we need shine strategy. In muka yi strategy wallahi kamar wasa za ka samu nasara. So za mu taƙaita haka saboda hanya. Insha Allah sai mu sa lokaci, shi mai gidan namu zai bani lamba sai mu ci gaba da tattauna. Yes, ni ne zan zo ma a zauna sai a zauna a yi, kuma alhamdulillah ga siyasar gaba ɗayanta, kuma Allah da ikonsa inda yake rikewa dama magana zaɓe ne. Bayan wannan kamar yadda yake ban labari, me yasa gwamna mai sunan shi Modi ne ba? Ya ba shi advisor na wannan ne saboda strategy da ya yi musu na constituency ne, tsare-tsaren da ya yi yadda za a iya samun wato me sunan su akwatuna, yadda za a iya tsare su da yadda za a iya samun sa. Kaga alhamdulillah ga shi tare da kai. To ya ba APC wadda iyakacin ta duniya wallahi salamu kaga zai ba mu wannan idea din ko, kuma ita rayuwa ba haka take ba, kowa da abin da Allah ya hore masa ya bayar, ba da haka ake nasara ba ne. Wani abokina da tabu wani likita ne lokacin da ne wani aiki na binciken mai a Mobi, shi dan gidan Atiku ne, yan siyasa Atiku Abubakar ne, lokacin Obasanjo ne aka tura mu wani aiki abin nan, sai yake gaya mu Atiku Abubakar yana ce da su ba wani mutum a siyasance da bai da amfani. Ya ce hatta ɓarawo ku rike shi yana da ranar sa siyasa. Atiku Abubakar ya ce hatta ɓarawo kan ku kore shi ku rike shi, akwai inda zai mana amfani. To kaga kun gane point ina, ita abinda take bukata kowa ya zo da gudunmawarsa. To kaga shi gudunmawarsa yanzu ofis din ma da yake cikin sa wannan ofishin ne, strategy yake bawa gwamna na constituency da yadda za a kiyaye akwatuna da yadda za a ci nasara. To haka sai we use his idea ko wannan ma ya kawo tasa, wannan ma ya kawo tasa, in Allah da sai ka gani nisa. To amma ina roƙon ku je ku zauna ku yi tunani ku ga me kuke gani game da wannan ɗin. Insha Allah kuma albishirinka dan yanzu kaga shi kansa yaron da nace je takarar diddaje bai zo ya bani amsa ba, daman muna tunani wace jam'iyyar ya kamata. To kaga ƙarshen ta kai nasara ma a karɓi jam'iyyar taka, ba abu ya yi faɗi ba.
ko ba haka ba insha Allah to da ka ji daɗi kwarai da gaske kawai dai ba mu da lokaci Allah ubangiji ya mai da ku gida lafiya Allah mai da ku gida lafiya Allah mai da ku gida lafiya insha Allah sai na ji daga wuri insha Allah alhamdulillah sai ku yi mana addu'a ko insha Allah na biyu kai sai ka kashe wayoyi bismillah ku yi mana addu'a bismillah